akan wannan tsinannen malamin matsiyaci tsinanne alallan Allah wanda Allah ya tsine masa, wanda Allah ya kwashe masa albarka. Babu wani dan kutumar uba tsinanne da zai zo ya taɓa manzon Allah ba mu taɓa shi ba, dan me cin babarsa shi ma Abdul Bar dinkin dan uwarsa, insha Allah dan me cin babarsa in Allah ya da ba zai kwana lafiya ba. Kuma duk wanda ya bada goyon baya akan ake hukunta bawan Allah nan shi ma ya cikin dan uwarsa, da shi da Abdul Jabbar tsinanne matsiyaci la'ananne wanda Allah ya riga ya gama tsine masa, da ku magoya bayan nasa don uwar ku tsinannu shegu matsiyata waɗanda ba su san me musulunci ba, ko ba sa aƙidar musulunci, ko ba sa kishin manzon Allah, yan kutumar uba tsinannu. Har a zuwa ana magana wasu tsinannu jakai gidadawa su zo suna nema su dinga goya masa baya. To duk mai goya masa baya shi ma gindin uwarsa, da wanda ma yake jin daɗin irin kira'ar da yake yi, Allah ya tsine masa dan uwarsa, da shi da uwarsa da iyalansa da danginsa gabaki ɗaya in Allah da ba zai zama gama lafiya ba. Ana magana dan me cin uwarsa yana zancen wai shi kare manzon Allah yake yi, ko uwarka ce ta wannan laifin dan me cin uwarka za ka fito ka faɗi wannan laifin kan ne sannan ka yi ƙoƙarin kare ta, ko uwarka ce ta wannan laifin kake ƙoƙarin kare ta za ka faɗi waɗannan kalmomin ne akan ta dan me cin uwarsa, kuma har mutane su dinga goya masa baya saboda su ma ba san me suke yi ba. Ya kamata a ce gwamnati ta yi duba da idan basira da kuma tunani irin na musulunci, a yi kokari a kashe bawan Allah nan. Wallahi bai kamata a ce ma ya kwana da wasa, wacce hujja ake bukata ya ƙara kawowa? Duk waɗannan kalmomin da ya faɗa ba su isa ba, sai an ƙara sai an nemi wata hujja da zai ƙara kawowa. Wai har yana wani buƙatar a bashi dama ya ƙara kawo wata shawarar, ya ƙara kawo wata hujjojin dan mutum wasa. Wacce hujja kuma yake buƙatar kawowa? Ko ya kawo hujja, babu wata hujja da zai kawo ta amfani a wajen nan. Wallahi babu wata hujja da zai kawo ta amfani a wannan dai bayanin nashi. Dan kutumar uba shi yake tsinanni. Wannan bawan Allah wallahi bai kamata daga kotu ma ya ƙara numfashi ba wallahi. Na rantse da Allah wannan bawan Allah kamata a ce an kashe. Dan shegiya ba gidaje yana kirarin shi wai malami ne, wanda ko karamin yaro aka tura dan karamin dan Islamiyya sai ya kure shi. Ana magana yana wani zancen shi ba mai adalci ba, dama gwamnati so take ta hukunta shi. To ai in ba ma hukunci ba me za a mai? Me yake bukata a mai wannan in ba hukunci ba? Wannan wallahi bai kamata hukuncin ma da za a mai, wallahi irin mai tsaurin nan ya kamata a mai. Dinan ne shege matsayaci. Da kai da dangin ka ma insha Allah duk waɗanda suke goya maka ba da waɗanda suke jin daɗin abin da yake yi, in Allah da ba su gama duniya lafiya ba, da su da danginsu da duk wani abu da su, in Allah da sai kun yi mutuwar tsaye ba za ku yi rayuwa cikin kwanciyar hankali ba, ba za ku zauna cikin kwanciyar hankali ba. Allah da masu goya masa baya, da masu jin daɗin kirarsa, da dangoginsa, da duk wasu masu sauraron wa'azinsa, Allah ka hana su kwanciyar hankali a duniya da lahira. Allah ka hana su kwanciyar hankali a cikin kabarinsu. Allah ka hana su kwanciyar hankali a cikin baccinsu. Allah ka hana su kwanciyar hankali a cikin tafiyarsu. Allah ka hana su kwanciyar hankali a cikin motsinsu. Allah ka hana su kwanciyar hankali a cikin neman abincinsu. Allah ka hana su kwanciyar hankali a duk wasu al'amura nasu. Allah ka hana su kwanciyar hankali a bacci, a hutu, a zauna a tsaye. Allah ka hana su zama, ka hana su kwanciya. Allah ka hana su tafiya, ka hana su tsayawa waje daya. Allah ka hana jinin su tafiya, ka hana jinin su yin aiki yadda ya kamata. Allah ka hana su, Allah ka rike musu fitsari. Allah ka hana su bahayar su, ka hana su ci, ka hana su sha. Allah ka hana su cin, Allah ka sa su ci abinci amma ka hana su jin koshi. Allah ka sa su dawoma a cikin jin yunwa, ka sa su dawoma a cikin jin kishirwa. Allah ka sa su dawoma a cikin tafiya tamkar akan wuta suke rayuwa. Allah ka sa duk abin da za su yi ba su yi a cikin kwanciyar hankali ba, ka hana su nutsuwa, ka hana su kwanciyar hankali. Duk wani abu da za su yi na jin daɗi ko na walwala, Allah ka hana su, ka yaye musu. Allah ka janye musu tallafi na rayuwa. Allah ka janye musu tallafin magance kishirwa. Allah ka janye musu tallafin magance yunwa. Allah ka hana su Allah ka janye musu tallafin jin daɗi da walwala a rayuwarsu tun daga nan duniya har lahira. Allah ka hana su kwanciyar hankali. Allah karka ba su abin da suke nema. Allah karka ba su kwanciyar hankali a cikin al'amuransu. Allah duk wanda ya bada dama, duk wanda yake damar da zai sa a kama ba wannan Allah na a kashe shi, ya ki bayar da wannan dama, ya ki bada wannan gudunmawar. Allah ka sa ya waye gari ba shi da komai. Allah ka sa ya waye gari a mahaukaci kuma mai hankali. Allah ka sa ya waye gari a mara kwanciyar hankali. Daga rayuwarsa ta duniya har rayuwarsa ta kabari, har izuwa rayuwarsa ta lahira.